gaskiya ta dade to na farko dai shi dai amshin wakar cewa nake ko fada musu ya dawo kwarai bana kwankwasa ne gwamnan Kano ba za mu bi yan dagaji ba. To wannan shine amshin kuma alhamdulillah Allah sai wa a wakar nan ɗaukaka a wancan lokaci don ta tafi sosan gaske don gaskiya ba zan manta da injiniyar ta rayu musamman kusa ba bayan ya dawo wannan wakar ku faɗa musu ya dawo wannan kamar da na yi kuma barkaci wani ikon Allah wato in dai ka sa Allah ce da barka ba za ka wulakanta ba wakar ita kai ni yadda na yi ta ban san ma yadda aka yi ta ba saboda na yi ta akwai wani salo da na fito shi a waka wanda a wannan lokaci da ne wannan salon ita wannan faɗa masa ya dawo shi kansa mai man kiɗan Tijjani Isa ka zaure na san in Allah ya sa zai ji ni zai tana da wanda rana to Tijjani Isa ka zaure da ya ga na fito da wani salo nawa daban sai ce ka tsala ina ka samu wannan salon ba na mantawa akwai wani mawaƙi a Jigawa Aminu 2003 yan Jigawa sai Ibrahim dan Sarahi don muna yin waƙoƙi su a wannan lokaci to da ya ji wannan salon da na fito da ita wanda kamar waka ce wanda idan zaka fara ina opening a waka na gane opening to opening a waka kafin in ka abin nan to gaskiya ba wannan shi yayi ba amma maganar Allah ina daga cikin opening a waka inda opening ne a wakar ta siyasa wanda ina daga cikin wanda na fara kirkiro opening wanda har aka santa waka saboda in ban manta ba lokacin ma saboda akwai wasu ne suka zo wajen shi ta jani saka zaure asal ba za su yi jingil na tallafin wasu kasan ita jingil din zai daman yawanci ana sa dan birnin kashin su to kadan suka zo wajen sa sai suka ji ni kuma gashi nayi sai shi akwai wani ga abin da kike akwai wani yayi ma kwankwaso waka amma ga abin da yi to ina doguwa nan kawai sai shi gudda kira ni ka tsalle idan ba za ka dan ba ga wasu sun zo za a yi musu jingil amma na ce gashi ka fito da wani saunaka gashi ya ake gani a basu sai ci ka basu bana to wallahi ba kawai zan sai basu yana basu waɗannan kawai sai aka sata a gidan rediyo kaga su na taimake su sun taimake ni sun taimake ka sun daga ni ma na daga sun yi wannan to saboda tun da lokacin da aka sa wannan jingil din a jingil shikenan wa akwai sai ta gano kawai ga ta tafi dan ba na mantawa dalilin wannan wakar da aka sata a gidan rediyo har aka ta waka ko ina har dalilin ta har aure na yi yawwa har mata na samu dalilin wannan wakar da na yi ta ji ana sa a gidan rediyo wallahi yau da kullum kawai ta nemi nawa tana neman kawai sai muka kama su biya to akalla dai Allah bai cika mana burin mu da ni ita ba sai da kai shekara kusan 13